miki kina so ta fara shi ba kai ta kasa kai ta kasa a kai ta kasa don Allah allura zai zama yaki baba Aisha ya hausa a sake ta ya wallahi abin ka allura ya Allah ce baba Aisha mata hankali mata ya zai to shi ke nan shi ke saura guda Mata san auren ne? Auren ne mata gogo. Sai ta yi kuka a tafi da ita? Wanne? Wani al'ada ce haka. Kana so fa wani al'ada ce. To ga wata kuma ta dame daga baya ba. Tare ta taya ta kukan ba ci. Su uku. Ikon ina da farin 20 zan baku. Ina da farin 20 zan baku. Thank you very much. Yeah, welcome. How are you? Fine. How today? Fine. What's your name? Aisha. You say? Aisha. Kuma tafi dalla. ta window na ji kofan ya fi kai girma warga ne Guri a sha buga cikin in ta zaga in mutu shan da ruwan Allah kowa bai samu kai da Allah ka ba da wadan bulan shi. shege Allah azgi wallahi to magana ya mesa ta maka ya yanke da Allah sai dai kowa ya gashi Sha ta. Eh, kowa ban biyo ni an ko yarka cike ba. sai wallahi da shi da Allah bar Da ni ta. Mu ta wani. Sha ne yana. Mu kudi ne kace mu ta saka mu gare. da ni zai wa shaba Kuma wallahi ba ka aiki cigara ba kai. Ba ka saka cigara ba kai. Samu ra. Ba. Wallahi ba sha. Na fara happy independence na ba shi Kai turun uwar independent uban na ubatar. Me dan kasa ya amfana. Turun uwar independent ka Allah ya kona mu. Turun uwar hausa shinkafa wallahi ba za ka ci ba. abinci ne zai haɗa mu da Ya hada mu turun uwar independent. waya alwala. Hadi. Kai, in ka kara aima me? Abin yankan rago kuma akan ba kai ni gidan yari. Ko ba na ce ba. Wallahi. In ka kara aima yankan rago ko? Wallahi. Wallahi mun yankan rago. da mata ne na an musu bayanin sun yi an musu bayani da sun ƙi ganewa an ce su nemi kuɗi sun ƙi gani suke abin za muke samu amma yanzu tun da bayarin nan ya hau kan mulki tun da bariyar mulki yanzu gaba ɗaya kowa ta zama CEO ɗan wake CEO gurasa CEO Aliyu Madara CEO Kiron Titin wallahi na kusa zama CEO kunin aya wallahi ko me zai faru sai dai